بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصادق القومي الله ديسا كبام دامر چي قبل كراتم أولنا مسلحة ميتار البركة مسلحة سبيل الهدى أنا أمقوى قوان قاتل دم قرام إذن بكمان تابا يومنا ترى دوات رمضان شكرا تدقو داري حدود 40 هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم دا مكة زوى مدينة wanda daidai da 14 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul mu'minun. A daren jiya mun dauko bayani wanda yake ditsewa akan aya ta 61 ba idan sashi ba lokaci yayi. Yau zamu tashi da kan bayanin a ci gaba insha Allah. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu, ya sanya wannan karatu da mu da masu sauraro ya zamanto sababin shigan mu aljanna gaba daya. Sauko daga innal ladina hum tun daga aya ta 58 ba mu ida bayanin su ba. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم واجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون بالخيرات وهم لها سابقون. الله سبحانه وتعالى bakin nan Allah subhanahu wataala ya zana mana sifofi na wasu irin mumunai, wasu irin mutane wanda aka ce su ne mumunai. An zana mana sifofinsu daga cikinsu wanda muka yi aya ta 58 inda aya ta 55 da 7 afwan waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin daga tsoron Allah suke daga khashyati rabbihim mushrikun, daga ubangijinsu jin tsoron shi suke karkarwa suna tsoro kwarai. Mun ga kuma walladina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyin ubangijinsu, imani na gaske. Mun ga kuma walladina hum bi rabbihim la yushrikun, wanda ba su shirka ga ubangijinsu. Shirka mugun abu ce, shirka tana kai mutum ta kai shi wuta hal abadin abada. Duk wanda ya zamanto mushriki ne, ya mutu yana shirka, ya tabbatar da shi dan wuta ne in ji Allah. Allah shi ya faɗi inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yin gafara ga duk wanda yake shirka da shi, yake tsani, yake gama bautar shi da wani, kuma bayan wannan Allah yana gafara ga wanda ya ga dama. To kun ga gama bautar Allah da wani babban kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk iya shekarun da yayi a Makka kira ne yake yi kada ayi shirka, kawai a tsayi da tauhidi kadai ta Allah shi kadai za a ma bauta. Har sai lokacin da ya kaura zuwa Madina tukwana ibada suka fara sakkowa, shari'a suka fara sakkowa ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Amma farkon shekarun nan gaba ɗaya kusan shekara 10 kawai mutum ya yarda cewa la ilaha illallah ne. A lokacin nan ba a sallah, ba a azumi, ba a komi, kawai ka yarda babu wanda za a bauta ma da gaskiya sai Allah, shikenan kai musulmi ne. To kwana daga bayan shar'o'i suka sauko, Allah subhanahu wataala ya ce walladina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, waɗanda idan sun bada abinda suka bada zukatan suna karkarwa. Mun yi hadisin Aisha jiya hadda take bayani, annabi ya gaya mata cewa waɗanda suke imani ne suna sallah, suna azumi, suna zakka,
amma suna tsoro Allah ya karba ko bai karba ba, suna ibada tukuru amma tsoro suke Allah ya karba ko bai karba ba, su ne ake zance a cikin wannan aya. Allah subhanahu wataala da ya zano su anan sai aka ce ulaika. To ulaika yasari'un fil khairat, sune suke gaugawa zuwa aikin alkhairi. Tini an rubuta su, Allah subhanahu wataala mun yi bayanin cewa ya umurce mu mu yi gaugawa mu yi tserere zuwa ga aikin alkhairi. Duk inda aikin alkhairi ka ganshi, maza-maza dan uwanka yayi kai ma ka yi, ba tare da gurin na dan uwan naka bai lalace. A'a, tsaya zaka tukuru ka bautata ma Allah. Kaga wani dan uwanka yayi wani abu na alkhairi, to kai ma yi kokari ka yi ka gina shi. Ka gina shi amma ba tare da gurin nashi ya lalace ba. Kawai kana yi ne dan Allah subhanahu wataala. Kana yi ne Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaugawa zuwa neman wata aljanna daga gurin Ubangijinku. Ila maghfiratin, zuwa neman gafara daga gurin Ubangijinku. Wa jannatin, da neman wata aljanna wadda kwaɗinta kwaɗin sammai da ƙasai. U'iddat lil muttaqin, Allah ya tattalinta don masu jin tsoron shi. Sai Allah ya ci gaba da bada siffofinsu. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. هذا صفوفنا وند الله سبحانه وتعالى يزانا. الله سبحانه وتعالى يأتي كوي كوكاوا زوا نيمان غافرا وبنجيشنكو ده نيمان وتا إرن الجنة وتا فاتن تسمي دكا سي سي الله يكي زانا صفوفن وتا ندهي ردس وتا نسيكي وانا يأتي الذين ينفقونا wannan wanda suke ciyar da dukiyarsu fi sarra'i wa darra, a cikin tsanani da cikin sauki. Alladina yunfiquna fi sarra'i wa darra wal kazimin al ghaiz, da masu hade hushi. Idan an cinkune ka, ka hade dan Allah ba dan mutumin ba. Ka san jewa abin da yake bata ma mutane lisani, sai ka ga cewa shi bai isa ba, shi dan me zai ma kaza, sai ka manta da shi, kai kushi da kai da shi. A'a, kyale shi dan wanda ya halice ka ya halice shi, sai ka samu lada. Allah zaka ma kawai Allah zaka duba sai ka samu lada. Dole sai an bata ma rai, fitina ce, dole ne sai an fitine ka a cikin duniya a ga iya sabar din ka, iya hakurin ka. Wani a gama shi da uwayen shi, wani a gama shi da matar shi, wani da yara, wani da ƴan unguwa, sai ta gallaza mai musiba da azaba, sai ya yi haƙuri ya koma ga Allah. Wani da ma'aikata shi wurin aiki, director ɗin shi, wani gashi nan sai Allah ya jarabce ka. Ka tabbatar da sai Allah ya jarabce ka, dan Allah ya ga, dan ya ga iya haƙurinka. Domin in kai haƙuri, sai Allah ya cika ma ladanka, ya ɗaga ka kuma. Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum, sai Allah ya ce as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, masu haƙuri Allah yana cika musu ladan su ba tare da lissafi ba. Idan an ce wani in yayi kaza za a bashi lada kaza, in yayi kaza za a bashi lada kaza, to masu haƙuri zuba musu ake ba a lissafa ba ladan, zuba musu kawai ake a danko a zuba musu. Subhanallah. Allah ya ce wal kazimin al ghaiz, sai ya ce wal afin anin nas, masu rangunta, masu rangunta ma mutane. Kai, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Sai mu kuma gaba, walladina idza fa'alu fahishatan, waɗanda a cikin rayuwarsu idan suka je suka yi alfasha. Menene alfasha? Zunubi, mugun abu. Ka san rai zata kada ka je ka yi ɓanna, tunda babu wanda ya sai daga hannu ya ce bai taɓa saɓa ma Allah ba. Daga zarar lokacin da ka balaga, alƙalaminka ya hau kanka, kana da zunubi a kanka, tabbas ka saɓa ma Allah. Daga wannan lokacin, to
kai lokacin da kai alfasha annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittabi'u sayyi'ati alhasana tamhuha kabu mugun abu da aiki mai kyau sai ka share shi duk lokacin da ranka ta kada ka kaje kai wata banna abinda Allah baya so to maza kuma kaje kai wani abinda Allah yake so na'am saboda kamar gom ne in zinubi daga kai shi sai wani nukuta sauda in tashnu'a sai ta zo ta hau busa zuciyarka nukuta dashi baki zai zo ya hau zuciyarka in baka goge shi ba ka sake wani zinubi hallo wani baki ya zo ya hau in baka goge shi ba ka sake wani zinubi hallo wani baki ya zo ya hau har zuciyar ta ta lullube baki kirinta ya tsatsa kawai baka ganin komi bata jin komi sai zinubi shine Allah yace kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun bari dai al'amarin da yake zakatansu ne suka yi tsatsa dangane da abin da suke aikatawa lokacin da zinubi ya lullube ka babu fari a zuciyarka babu alkhairi zaka ga zuciyarka bata ganin komi sai sharri duk inda kake sharri ka doka shikenan ka dosa sharri ka dosa babu ruwanka da alkhairi to duk lokacin da zuciya ta kada ka ko shedan ya kada ka ko san rai ya kada ka kaje kai mugun abu don ba shedan ka dai ba yake sa ka hola abu shi wani bi shedan din ba bai san bane da kai eh ba ga wani da ya banda shedan ya tsere yace shi ma tsoron Allah yake eh mana eh wani abu shedan ma yana kubi ya gani kai kaje ka tsara abun ka jewa anan mutane suka tambaya cewa me yasa a cikin Ramadan an ce an tarbe shedanu kuma ake fada me yasa ake zage-zage me yasa ake banna me yasa ake zinubi a cikin Ramadan kuma gashi an tarbe shedanu to ba shedan kadai ba yake sa ka mugu abu maradatin shayatin su ne aka tarbe kuma aka liƙe ƙohoyin wuta aka bude ƙohoyin aljanna amma akwai wasu abubuwa ha'ilau waɗanda suke janka zuwa mugun aiki wani malami ya karanto sai ya ce ala inni bulitu bi arba'in yarmilani binubulin an kausin lahunna dariru iblisu wa duniya wa nafsi wal hawa ku ji su hudu kullum ku kowa kake da kai da su su kada ka kada su kada ka kada su da iblis shedan kin wa duniya da san duniya duniya kawai kawa da sauransu tana jayayya da kai da kai da kai da ita wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamne sai ji an ce ilayki anni na gore ki kashe dukki tafi wani guri sahabbai suka tuwa su ga kowa ba aka ji ba suka tambaye shi ya rasulullah mun ji kana fada kana kore da mun duwa mu ga ba ce ci annabi ya ce musilat ilayya dunya an kwatanta mini duniya ce ta zo kamar wata mace tsohuwa ta ce mini duk abin da nake so za ka bani a duniya ni ko na kore ka amma ta ce ka san kun san annabi ya ce kun san abin da ta ce ta ce mini in najauta anni falan yajiwa man ba'daka anni in kai ka tsere mini waɗanda suke bayanka ba su isa su tsere mini ba la hawla wala quwwata illa billah duniya ta gaya ma rasulullah cewa idan shi ya tsere mata na bayan shi ba su isa su tsere mata ba bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga tarihin sahabbai wani sahabin in ya duba yaga yayi complete uku misali na kaya sai ta kuka kadai duniyar nan ta kama shi complete uku complete ne wagare ka kai nan ba ta kama ka ba to Allah ke complete uku in ya ga sai ga wai kayan shi uku a yanzu har kaya uku kadai ta kama shi saboda haka duniya abun tsoro ce eh ta dinga ruda ka tana ruda ka sai ta kai ga wani matsayi kuma ta kada ka kuma tana sa ka mugun abu iblis wa duniya sai ya ce wa nafsi da rai wal hawa da san zuciya nafs ta rabu kaso uku akwai nafsul mutma'inna ita ce wadda kowa yake so ran shi ta je wannan guri akwai nafsul amara ita ce shaqiyyi zaka ji a cikin ranka taka suka so uku nafsul amara ita ce wadda kowa bai so ta kahuraici Allah ya ce innan nafsa la amaratun bisu illa marhima rabbi lalle ita rai mai yawan umurnin ka ce da mugun abu illa marhima rabbi sai wanda Allah ya shi kai
kaga ranka kullun kawai ita san batsa sai abinda Allah baya so ita a nan take idan har ma baka yi wannan ta dinga ba kwada kawai kana karkarwa sai kai wannan bannai ka sani sai kuma zunubi za a zuba ma idan ka je ka sha giya kwalba guda ta dinga ba kwada kai kadai kwalba ɗaya sha biyu in ka sha biyu ka ta ƙara ka iya shan uku sai ma wane da wane da wane duka sai aka zuba kudin shikenan magana ta kai yali iska ce ko ka alaraba to nafs amara kenan akwai nafs ta tsaka wanda take sunanta nafsul lawwama Allah subhanahu wataala yake cewa la uqsimu bin nafs yawm al qiyama uqsimu bin nafs lawwama ba sai na rantse ba da nafsul lawwama inda Allah ya kawo zancanta ita kuma ta haka suka so biyu akwai lawwamatun bisu akwai lawwamatun bil khair wani bi za ta dinga zarginka da mugun abu in kai wata kuma tana zarginka da aikin alkhairi in ka rage kaga kai ibada sai ranka ta dinga ma faɗa ka iya yin fiye da wannan me yasa ka tirje ana ana samun kaga ranka tana ma faɗa wani kuma in kai mugun abu sai ta dinga tira ka kai wannan abun ka ƙara to wannan ta karkata zuwa nasr ammara wannan ita ma dai Allah kiyaye wanda ake so da nafsul lawwamatun bil khair da nafsul mutma'inna wanda take zarginka akan aikin alkhairi wani miskini yayi fara ka bashi ka dago misali kana da kudi jimuka aljihunka sai ta dinga zarginka dan me yasa zaka bashi kudi wata dari shi ka biyar ka bashi ka iya mi zai ma ladanka ne zai karu sai ga ranka tana ma wannan wadan sai ka kara mishi wannan nafs ce mai kyau wadda kowa yake so ran shi ta je wadda ta je ita ce nafs rai ta annabawa da siddiqai da shahidai ita ce nafsul mutma'inna ranar kiyama Allah zai faɗi ya kiranta nafsul mutma'inna na'am irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya ادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله اكبر الله سامنا تشدي الله سارمو ده زمان مطمئنه الله زي تي متى يا ايتها النفس المطمئنه يا كي رين تصصا وانت كي كوما ga Allah irji'i ila rabbiki ki koma gangan cikin ya taso ku taso gaba daya radiyatan irji' ila rabbiki radiyatan mardiya an yarda aikin da kai kuma za ku yarda da ladan da za a bawo wato khuli fi ibadiki shiga cikin bayina nagari wato khuli jannati ku shiga aljannata kowa so yake ranshi ta je ta zama mutuma'inna to wannan kenan wa nafsi wal hawa da sarrai wannan abubuwan guda hudu su ne suke yawo da kai an arme iblis saura nawa saura uku yanzu uku ne kake fama da su a cikin ramadan iblis din shi ai wani bi shi canalization din zai yi barka in ya raka ba ya raka ba kan raka ba sai ya barka ruwa ya ta gudu kawai kai ta banne ya daina ta komi ya barka kawai sai kai ta yi kawai kuma ku sani ko wane ne a cikin mu akwai shedani guda a tare da shi kowa ne yana da aljanin shi shedan kin shi sahabbai suka ce hatta anta ya rasulullah hakka ya ma'aikin Allah akwai shedan a tare da kai annabi yace hatta ana hanni sai dai ni Allah ya muni gaman kadar nawa ya musulunta baya umurni na sai da aikin alkhairi sai kai naka yaya yake da ke zaki yaya yake sai ku ta kokowa ka kada shi ya kada ka kakkabari ya kada ka kari ya kada ka ko ya kada ka koma maza kai aikin alkhairi shine annabi yace wattabi sayya hasana tamwa ka bi mugun abu da aikin alkhairi sai ka share shi shine wannan walladina idza fa'alu fahishatan sune wadanda idan suka yi alfasha mugun aiki walladina idza fa'alu fahishatan sai mi gaba zakarullah mubasharatan sai su tuna kudura Allah sai su tuba su koma ga Allah sai Allah da kanshi yace wa man yaghfiru dhunuba illa Allah waye isa ya gafarta zunubi in ba Allah ba Imam Malik radiyallahu anhu rahimahullah yake cewa idan mutun yayi zunubi ana dauke alkalami takdirin awa 6
ana tsumai ya tuba yace astaghfirullah in bai tuba yace astaghfirullah ai kan suna tsumin ka kace astaghfirullah wannan zunubin da kai kai na dama na dama abun wannan da kai sit a sarkare ma ba a rubuta maka shi amma duk da wannan wasu zunuban nasu za su fuladan su Allah kiyaye to wannan kenan والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم كوسك الظالم تكنسوا ذكروا الله سيستنا الله فاستغفروا لذنوبهم سليم غفر الذنوب ومن يغفر الذنوب إلا الله وأنين يكي غفر تذنبهم با الله با سيكب الله يجيني الله يجيني والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله أولئك جزاؤهم أولئك لهم مغفرة من ربهم وجنات وأن ما سوانا سبب سوكي دا غافرة دا غفرهم وفنجيشن كما دا الجنة فنئم أجر العامل ما دا اللي دا لادن ما سعيكة توا ما دا اللي دا لادن وانا سكا تأياكا وانا تو دكا وانا دا مكرم تو آيو إنا قدا وخدسو سكا تتروس سيدا كارشي الله يتي أولئك يسارئون في الخيرات sune suke gaugawa zuwa yin aikin alkhairi wahum laha sabiqun suke tsirira a cikin ta sai mai Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha na'am waladaina kitabun yanzuqu bil haqqi wahum la yuzlamun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha kun ga anan gurin an yi bayanin cewa ku yi ta yin aikin alheri don kaga wani ya yi kai ma ka yi tsirire ne muke yi ba tare da niyyar nashi ya lalace ba kawai ita yi mun ga hadisin Aisha ta ce waɗanda suke aikin alheri ne kuma suna tsoron Allah ya karɓa ko bai karɓa ba za su yi ta yi amma daga ƙarshe duba wala nukallifu nafsan illa wus'aha Allah baya ɗora ma rai sai abin da take iyawa kakka je ka dora ma kanka abinda baka iya ba domin kai ba a ce ma kai sai abu biyu sun gamu a jikinka shine ruhinka da gangar jiki kowanne ka zalunce shi to rayuwarka ta lalace dan kaka je ka dora ma kanka abinda Allah bai dora ma ba kowannen su da ruhinka da gangar jikinka kowanne yana bukatar abincin shi da abin shan shi kuma kanka kuskura ka ɗaukaka ɗaya a kan ɗaya idan ka ana so a ce ma kai wane ruhinka ba a iya ce mai kai jikinka kuma ba a iya ce mai kai sai sun haɗu gaba ɗaya ka zama kai ko ba haka ba ne to jiki iya buƙatar ci da sha iya buƙatar ya yi kwanciya ya yi aure iya buƙatar ya yi barci iya buƙatar abincin ya shiga wani ya tafi ya ci da shi wani ya tafi wutsari wani ya tafi kashi shikenan abinda jiki yake bukata to idan ka ce kai rayuwarka wannan ne kawai shikenan sai ka ci da ma wuta gangar jikinka ka zama turke ke a je mala'iku su yi ta kishi ruhi da yake cikin jikinka shi ma iya bukata abinci wanda shi ma sai ka ba shi abincin shi sai Allah ya ce mana ala bi dhikrillah tatma'innul qulub da ambaton Allah da ibada Allah da komawa ga Allah subhanahu wata'ala zikata sukan nutsu ruhin kai ke daidaituwa kenan ruhi abincin shi ambatan Allah jiki abincin shi sauran mugazziyat da musharribat wannan biyun duka sai ka same su baka cewa kai ibadan Allah zaka yi tukuru ba ruwanka da cin abinci ba ruwanka da sha karame ibada kake babu Allah bai aiko annabi don wannan ba sai ka ci abinci sai ka sha abin sha sai tukwana ka ci da jikin naka tukwana ka samu kai ibada ko kuma ka fadala jiki akan ruhi dukkanin su tare suke tafiya kowanne sai ka bashi abinci shi ka kuskura ka dauka ka ɗaya ka bar ɗaya to rayuwarka ta lalace rubaniyawa a cikin kristoci sun fadala ruhi sun bar jiki zaka sun rame sun lalace Allah ya ce wa ruhaniyata tarquha ma katabnaha alayhim bum rubuta musu ba bum wajabta musu ba kawai a cikin musulmi kuma sai aka samu wasu suke bin hanyar suke daukan sunan su da sufaye su koma daji ayi ta bauta abinci ka dan za a ji su rame su koma
su koma ita Allah bai rubuto wannan ba. Allah ya ce ya baka sai ka ci abinci ka koshi ka ji dadin ibada kai da awa. Kuma wani malami yake cewa sai da dawa ake da awa, in ba haka ba sai a shiga dawa. Ba haka ba ne, kuma ba a dawo ba. Sai da dawa ake da awa, in ba haka ba a shiga dawa. Yanzu ka hauka ci. To la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala baya dora ma rai illa wus'aha, sai abin da yake daidai da ita, abin da za ta iya. Kakka fi ƙarfin abin da Allah ya dora maka. وَلَدَيْنَا كِتَابٌ يَنطِقُ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ Allah yace kuma muna da littafi yantiku bil haqqi, wanda yake fada ta gaskiya. Mi jace fadan nan ta gaskiya? Malamai suka ce duk abin da ka karanta littafin, duk abin da ke cikin shi gaskiya ne. Ko kuma fasara ta biyu cewa littafin ne zai taso yayi magana ya fadi matsayin kowa. Ya wadu matsayin kowa, yantiku bil haqq wa hum la yuzlamun. Alhali ba a zalimta kowa, Allah ba a zalimi bane. Na'am. Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha wa lahum a'malun min dun zalik hum la amilun. Wannan kawure da kake gani ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, zukatansu tana cikin imuwa, cikin jahilci akan wannan kira da kake musu. Sun jahilci abubuwan da kake barsu a cikin imuwarsu. Walahum a'malun, bari ma ba wannan zunubin ba da kake gani sun yi, a'a, akwai wasu ayyukan ma na zunubi min dunu zalika wanda ba wannan ba. Kula a'amilun, a gaba za su aikata shi. Domin su kawure tun daga rayuwarsu gaba ɗaya kawai zunubin ci. Bar gani haka nan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira su, ai Allah ya ce mishi wa anzir ashiratakal aqrabi, ka galgadi danginka makusanta. Sai Annabi a garin Makka ya kira gaba daya iya neman Quraysh. Ya huta bayan gari ya tattara su kabilar shi gaba daya, ya hau bisa wani dutse yake ce musu, yanzu in nace muku ga farmaki nan ya zo muku, za a yaƙe ku. Daga baya masu haƙaƙumar da masu dawakai sun zo za su yaƙe ku, kunyar da ni ko ku bayar da ba. Gaba ɗaya suka ce ma'alim na fi ka kadhib, ba mu taɓa sanin ƙarya a tare da kai ba, duk abin da ka faɗi haka nan ne, mun yarda da kai mana. Ya ce to ina shaida muku Allah ya aiko ni, ni ma'aikin Allah ne. Wa ya fara magana shi ne Abi Lahab, ya tashi ya ce tabballaka, hannunka ta taɓe. Ya ce ma Rasulullah, yace ali hada jama'atana, dan wannan ne ka tattara mu, dan ka ce mu Allah ɗaya ne. Ku duba ba dangantaka shi da Annabi, amun Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi wannan magana ya tashi ya tafi shi fitinan ne. Sai Allah subhanahu wataala ya aiko sura zumbut guda wadda ta la'ance shi, ta jewa shi cikin wuta hal abada, kuma ana karanta ta mu musulmi, kuma mu karanta ta mu samu lada. Allah ya ce mine tabbat yada abi lahab wa tab. Na'am. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhat lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablun min masad. Kun ga irin kalmar da ya gaya ma Rasulullahi, ta tabbata yada hannun shi ya tabe, ya ce me ko? Sai Allah ya ce tabbata yada Abi Lahab wa tab, hannayen Abi Lahab ita ce ta tabe ta lalace, wa tab ya ƙara nisanta daga rahmal Allah. Ya bar gani yana da kuɗi ko yana da dukiya, ma hakana anhu maluhu wa ma kasab, dukiyar shi da abin da ya aikata ba su mai amfanin komai insha Allah. Kai karshen ta ma sai sula narar da ta lahab, za a zara shi cikin wata wuta mai haɓaɓɓaka, za a zara shi Abi Lahab. Sai Allah ya ce ba shi ɗaya ba, kalma ɗan shi mai tsegulu, wa imra'atuhu hammalatal hatab, tare da matan shi mai tsegumi. In an ce hammalatal hatab, mai ɗaukar itace, itace abinda ake ne tsegumi. Ka ɗauki zance nan, ka kai zance nan, ka ɗauko na wa'annan, ka kai ma wannan, ka gama wannan da wannan, wancan da wancan. Kinaya ce ta Laraba, Alƙur'ani ya sauko a lokacin da fusuwa ta Larabci a lokacin, ba yanzu da Larabcin na ko'ina ya koma ammiya na Ƙur'ani shi kaɗai ne gare. Na ko'ina yanzu ya koma ammiya,
amiya ta ina ce amiya ta ina ce darjiya haka nan to kaga a lokacin idan an ce ko guri a go azamne sai a ce to ku hankali akwai masu daukan kirarruwa masu daukan itace kenan akwai mai tsaye guri akwai mai daukan zance yaje ya gama ku da wani akwai mai daukan magana yaje ya ga ma wannan hammal hadab ku duba yanda addinin mace yake addinin namiji yake nasuwa zuwa ga addinin matan shi shi abi labin bayyana rasulullah sai matan shi ma ta zama to bata samu aiki da ya zagi annabi yace tabbas Allah da ya maida mai magana sai aka ce wamra'atuhu tare da matan shi hammalatul hadab mai dauko kirarwa shine mai dau mai tsaye gumi ta dauki zancen wannan ta kai ma wannan fi jidha hablum min masad za zargo ta a cikin wuyanta da igiya ta da bakin karfe na wuta to kaga a lokacin nan annabi sallallahu alaihi wasallam da abul habib yayi haka yake yi shi saura yayi kiran su su bauta ma Allah saura sun kiya tun daga wa'azin ashira ta akrabin ya ga anan yake kiran fatima yayi yace ya fatima bint muhammad ya ke fatima diyan muhammad shi da kansa yake fadiwa yace salimi min mali ma shi ki tambaye ni daga dukiya ta abinda ke so ina da in baki la azmi anki min allahi shay'a bana iya miji komi a gurin allah ka san ba kun magana ci addini sai kai sai kai sai ka koma ga allah ko wane ne kai mun yi bayani jiya ko shekaran jiya cewa jingina ga gurin guba ta hudu yin wako allah subhanahu wataala yace bari farsisu nana ce a cikin kawocin akwai wani zunubin ma a gaba za su yi shi har su mutu suna zunubi sai mi gaba hatta ila akhadna mutrafihim al'adab idha hum yajaru har sai lokacin da muka kama mutrafihim wani imta a cikin su wanda Allah ya musu ni'ima ni'ima ta sarauta ko ni'ima ta mulki ko ni'ima ta ja un kwame sarki ne ko hakimi ne duka dai manya manya malau lokacin da Allah subhanahu wataala ya damke su da azaba fa idahum ya damke su misali azaba anan karayal arziki ko karayal mulki ko aka dandana musu wata musiba idahum yaj'arun sai kaji suna raki kai mu kaza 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 suna kuka da raki da sura sai ta yawaki mu dai kaza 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 Allah ba kai ku ba kai karin shi gurin bawa duk abin da ya same ka komawa zakai gare shi dukiyar ta Allah ce mulkin na Allah ne mansab guri daukaka na Allah ne duk abin da ya karasa shi zaka nema ya baka ba kai ma wani kara ba zakai wani abokin ka na halitta a zuwa zakai ka ga ba wanda ya halice ka ya halice shi gaba daya Allah subhanahu wataala yake ce mana a cikin wani hadisi al-Qudsi ya ibadi yace ya bayina law anna awwalakum wa akhirakum da dai na farkon ku da na karshen ku tun daga na farkon mutane duniya gaba daya annabi adam wa da na karshen ku wanda na karshe za a aiho wa insakum wa jinnakum da mutanen ku da aljannu ku gaba daya kamu fi sa'idin wahidin Allah yace su tsaya a guri guda fasa'aluni kowa ya tambayi Allah abin da yake su tun daga farkon duniya har ƙarshen ta kuma mutane da aljannu kuma kazo duk abin da ya zo ma kwakwalwa ka tambayi Allah ya baka duk abin da kake so ka tambaya jirgi nawa zaka tambaya ka gani abin da yawa ne ko kowa ya tambayi abin da yake so Allah ya bashi fasa'aluni fa ataitu kulli wahidin minhum mas'alata Allah yace in ba kowa abin tambayen shi ma na kasa dalika min ma indi wannan ba zai taba rage dukiyar da nake da ba in ji Allah illa kama yanqusul makhyat idha udkhila albahr sai dai kamar yadda allura za ta rage an tsoma ta cikin teku aka tsayane abinda ta rago na ruwa shine zai rage a dukiyar Allah ya jama'a dukiyar ta Allah ce mansub guri daukaka dukkan Allah ne ka tambaye shi yace ka tambaye shi zai baka shi Allah subhanahu wataala yace is'aluni ku tambaye ni wa qala rabbukum as'aluni wa qala rabbukum ud'uni astajib
لكم اني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين وقال ربكم ابنجزكم يرى تيوا ادعوني بروجيني استجب لكم زنبانكو امسا ان الذين يستكبرون عن ibadati kaga wannan da suke girman kai da roƙona ashe roƙon Allah ibada ne in roƙon Allah girman kai ne shi Allah an baka roƙon shi sai ya fushi da kai mutum kuma an kai da matsa da roƙon shi sai ya fushi da kai shi Allah so yake ka dinga yawan roƙon shi kanana ce a roƙon shi lokacin da kaka aika daga zuciyarka zuwa gare shi ka gaya mai asirin da ke zuciyarka wanda babu wani mahallukin da ya isa ka gaya mai ya kasance kana da asiri da kai da mahallucinka subhanahu wa ta'ala haka Allah yake so ka nanace ka mushi jirbini yanda yaro karami yake zuwa ya ma baban shi jirbini haka Allah da ya halice mu yake so mu mai jirbini muna kuka muka sa abu gaba sai ya ba mu haka Allah yake so mu mushi ya kuma ibadati kuma ya baka kuma ya daukaka kai daukaka darajarka hal Allah yace wai wannan wanda ba su roƙona girman kai ne suke za su ga abin da zai same shi subhanallah shi so yake mu roƙe shi kuma ibadati to kun ga al'amarin yanda yake tafiya sai Allah yace mi la tajaru al-yawma innakum minna la tunsaru Allah yace la tajaru al-yawma ku bar wani raki ma a yau babu wani yawan magana ku yi kaza babu innakum minna la tunsaru lalle ku a yau ba a baku nasara wasu malamai suka ce wannan aya ta yakin Badr lokacin da aka kama kahurai aka kashe wajen 70 aka kamo 70 ai sun yi raki da yawa Allah ya ce babu raki kawai baku da nasara a yau kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon yakin da ya gobza da shi shine yakin Badr wanda kuma ya huta ne tarbi'ir fatake na Makka ba a huto ba dan yaki dan mutum 300 ne da ɗan ka musulmi suka huto daga Madina ita kuma Badr tana yammacin Madina a nisan kilo 150 isilin gurin wata rijiya ce ana ce mata Badr garin ƙauye kuma sai aka maida shi Badr nisan kilo 150 hanyar Maliya a can gurin yake a can aka hada a can Allah ya gama su wannan masu ƙananan kayan da suka zo fataken suka kewaye Allah ya gama su da mutum kusan 10,000 sun ɗauko dukiya ta mamaki sai Allah ya sanya a idan musulmi wancan kahuran ƴan ƙanƙanna kuma ya sanya a idan kahuran musulmi suka yi yawa subhanallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a a nan ya ɗaga hannu yana roƙon Allah yana roƙon Allah har sai da bargon shi ya faɗi Abubakar ya zo ya ɗora mai ya ce mai ubangijinka ya karɓa ya karɓa iya cewa ya Allah in ka halakar da wannan al'umma ba a bauta maka a doron ƙasa Allah ya aiko mala'iku suka taya annabi ya yi subhanallah so in ka duba tarihin na kisar ta gaza wata Badr takobin su kaɗan takobi ko uku da doki uku sauran a ƙafa duk sun zo sai an huta bayan gari ma ka shafci wani guduma su kuma sun zo da garkami wannan ƙarhe da silke da kayan yaki da takuba haka suka zo haka aka yaki mala'iku suka zo suka taya annabi yaki ka daga sandar ka zaka buga ma wani sai ga hannun ya to ya waje kai dan alwajiri sai kai kafara ka ci gaba ka buge Allah ya sa aka ragalga zan ba a ba su nasara ba a wannan rana malaman tafsir suka ce wannan aya wannan zancen ne take waɗanda aka kawo garin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wanda kowa ya fanshi kanshi a bada kudi a fanshi ka fanshi kanka ba a kashe su ba sannan kuma wanda bai da kudi ya koya ma ƴan garin Madina ya bashi yaro 10 ya koya musu larabci kawai a ba ta da kalma da magana ta larabci ba addini ba dan ba su da addini ya koya musu karatu in ka koya ma yaro 10 mutali'a ya iya lir ya ikir shikenan ka fanshi kanka wasu kamun su yi da koya ma sun musulun haka akai sai mi gaba Allah ya ce mi alkanat ayati tutla alaykum fa kuntum ala aqabikum tankisun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za a baku nasara ba saboda alkanat ayati ayoyina sun kasance ana yawan karanta muku su ana karanta muku abinda Allah yake so da abinda Allah baya so
وكنتم على أعقابكم سيكون كزمنتو أكن ديدغنكو تنكسون كنا بايا بايا مجويا كو أكابو كابا سنو النبي يوتو يوأزي النبي يوأزي درانا يأي دري سيد أكي كامنا ما سيد شكرا مسلمي متاني سبوت داما الله أقوي أقر مكة شكرا أكو يسكي كأجدا يسكي ككذا يهي كذا يكرا هل لوكتين الله يسوكم آية فاسداء بما تؤمر وعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين كفداء بند أكا أمر جيكا كبجر جيما مشركي مومن إسما دمي ما إزغلي سبور حكا إدن وعزيكك يدى لتاهن الله تحدثنا أن النبي صلى الله عليه وسلم إنك تتو تو الله يا أو غارتين يا إسما دمي ما إزغلي كيف يفداء بند الله يتيد أبند النبي كدك إيتري ونا Allah ya ce annabi ya ce yarda ba hannunka ba take eh kai idawa ce kawai da eh si yarda abinda ake auna gaskiya da ƙarya mizanin na hujja ne alqur'ani ne da hadisi shikenan kawai an fahimta da ke ko suka yi imani da shi ya komo madina aka yi ta yaƙi yaƙin wannan suka yi imani da shi suka yi imani da shi haka aka yi har rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu bayan mutuwar shi abubakar ya dauka yayi gazawtar ridda wadanda suka yi ridda suka koma kawurci aka ci gaba bayan shekara biyu abubakar ya rasu aka dora umar radiyallahu anhu ya salla aka samu wani abu lululul majusi da yazo ya soke shi hallo aka ci gaba da musulunci shine musulunci yake tahiyya hayyan wa yake tsare da shi Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anin nan babu wanda yake canza shi saboda Allah ya dau garantin ya tsare shi amma at-taura da injila da sauransu Allah ya maida su gurin malaman su tsare su sai suka ki tsare su sai suka caccanza suka cakula amma shi Qur'ani Allah ya ce inna nahnu nazzalna adh-dhikr wa inna lahu lahafizun adh-dhikr inna al-Qur'an ake ne mu muka sabko shi kuma mu za mu tsare shi mu muka sabko shi mu za mu tsare shi a yau bakai sabka sa harafi daya a cikin Qur'ani ya zauna gardi zai zo ce ma kai wannan gurin ba haka nan bane ba Qur'ani akan shi eh baka ci ba wata shekara wannan kasurguman majusan da suka yi taro cewa musulmi wai sai an raba su da alqur'anin wannan an ciccire qur'anin to kana za a ci galaba akan su wani ya dauki qur'ani zai ci za ce kai ba wannan ba baka ci a cikin kansu yake a cikin kansu yake sun har da ci yanzu me ya kamata ya ɗan uwa musulmi kamar irin yanda aka yi jayayya da wani masihi da wani musulmi yace baka ji ba ƙarshen duniya musulunci zai ci gaba za a watsa addini ko ina hatta Isa alaihi salam ya sako zai bi musulmi ya karya salif murjaye ku sai kristan yace ma musulmin amma ba kai bane kuma ba uwayenka bane yace me yasa ka faɗi haka yace sai radda sallar juma'a ku ta kai sallar asuba ku ta kai kamar sallar juma'a da asuba kowa ya huto kamar za a ta juma'a kenan kowa ya koma musulunci lokacin nan sai Allah ya bamu nasara ana faɗi yanzu dan Allah ya ɗan uwa wani irin wa'azi ne baka ji ba in ma ka ji a radio in ma ka ji a television in ma ka ji huduba in ma ka ji a gari ana wa'azi wani irin wa'azi ne baka ji ba menene mu saura ita ce wannan zuciya practice mu aikata abinda muka yi mu aikata abinda muka karanta abinda ka karanta ka aikata shi abubuwa dan kankannin zaka nemi mutane musan su ba nan ake ba mu tarihin cewa wata yarinya el karama el makaranta baban da ya ta sha bai ce ba komai sai ta zo ta ce baba ba tun wadi ya ce mi zan wadi ce ta ce ba tun wadi sai ai atisha ba sai an ce wa alhamdulillah kai zaka ce ya hamdu Allah to shi ne wadi ba gaskiya ba kawai yana dambe ya atisha ya shiru ta ce baba ba tun wadi ma'aikata ya jama'a abinda muka karanta ma'aikata shine yanzu mai saura sai mi Allah ya ce mustakbirin bi samiran tahjurun Allah subhanahu wa ta'ala yace
ku ɗan garin Makka da kuka kawurce kuka juya bayan bayan ku mustakbirina bi kuna masu girman kai ba ku sauraron wannan alqur'anin samiran ai kun mai da gurin Ka'aba gurin harami fada mazamna gurin hikaya gurin hira kawai azamna ai ta hira sai nuna isa cewa ai mu ne ɗan garin Makka tahajjurun kuma kun tsere ma ibadal Allah to ba kasancewar ka ba dan Makka zai zamanto kai dan aljanna ne ina Abilahab daga ina ya fito Abu Jahal daga ina ya fito Asi dan Wa'il daga ina ya fito Walid ibn Mughira daga ina ya fito ga sunan kasur kuma ka hure duka ɗan garin Makka ne ga sunan wanda suka cuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk daga garin Makka ne kasancewar ka ɗan garin Makka sai kai bauta kun mai da gurin daki fada a zo a zauna a yi ta tsaye gumi haka ku ɗauki zancen wannan ku ba wannan ciyar da ɗan alhazai da in sun zo da ba su ruwa a ji altun sikayatul hajji a ji altun sikayatul hajji wa imaratul masjidil harama kamar amana billahi wal yawmi lakhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah Allah subhanahu wa ta'ala da in suka zo kuke ba su ruwa a ja'altum sikayatul hajj da kuke ba alhazai abinci da ruwa wa imaratul masjid da gyara masallacin haram da kuke yi kuke gyara shi da kyau yace zakku mai da shi kaman amana billahi zakku kaman wanda yake shi ibada je duk ruwa yake yi yayi imani da Allah yana jihadi ai bayya zawa daya la yastawuna inda Allah kai zawa kai ka gyara masallaci kai ka bada sarakar ruwa kai ka za ka bada abinci shi kuma wannan ibada ce yake tukuru buku zamantowa ɗaya yaji Allah ya ci ɗaya ba ɗaya kuke ba wanda ya ibada tukuru ya koma ga Allah ya yi ka sai mi gaba أَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلَ أَنْ جَاءَهُمْ مَا لَمْ يَأْتِ آبَاؤُهُمُ الْأَوَّلِينَ الله يأتي أَفَلَمْ يَدَّبَّرُوا الْقَوْلَ شِنْ وَيْبَزَاسُ الْهُرَبَ دَ الْقَوْلِ كِنْ وَنَّمْ مِنَيْنَ الْقَوْلِ كِنْ وَنَّمْ شِنِي الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ وَنَّمْ مَقَنَا تَأَكِي قَيَا مُكُو وَكُوا لُورَا جَ إِتَا وَقَانُوا تِي وَبَا مَقَنَا مُتُمْ بَتِي مَقَنَا أَلَّا تِي مَقَنَا الْخَالِقِ تِي أَوْ جَاءَ أم جاءهم ما لم يأتي آباءهم الأولين كوكو شي رسول الله يا زو مسد وانا أبوان دا قوى ينس نفركو بأزو مسد شيبا قوى ينس نفركو بأتق زو مسد بدا چه واعة چه لا إله إلا الله تندامنا أن نبنو هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم بأتق زو وابا النبي بيتق زو بيت لا إله إلا الله النبوة جيوة سنزو annabawa jiwa sun ce kada ayi shirka sun zo jiwa sun ce a sadar da zumunci sun zo jiwa sun ce ayi biyayya ga uwaye sun zo jiwa sun ce a kyautata ma miskinai da fuqara da talakawa a kyautata ma marayu dukkan abubuwa na alkhairi annabawa jiwa sun zo wai menene yasa suka ki annabi kawai su a gurin su dan godiyar gida baya kudi saboda sun san shi sun san gidansu kuma su ga su ne mala'u mutaraf manya-manya don mi ba a ɗauko daga cikinsu wani aka ce shi ne annabi sai aka ɗauko muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce shi ne annabi shi ne kawai hasana ce da baƙin ciki kamar yadda da suka je sham kasuwa rahibul bahir bana mun yi bayanin shi ba ko ya ce maza-maza a koma da shi saboda yahuda kan suka ce shi saboda yahudu suna tsiman annabin ƙarshen zamani ya huto daga cikinsu sai aka huto shi daga cikin laraba to haka su kansu a cikin gidan a cikin makka suna ganin cewa bai isa ba ya ce shi ne annabin ƙarshen zamani bai zo musu ba da wani abu wanda annabawan wanda mutanen farko ba su zo da shi ba duk annabawan farko da suka zo sun yi kira zuwa ga tauhidi sun yi kira zuwa ga sadar da zumunci sun kira ga zuwa duk alheri kenan ba abinda suke zargi bane ba a kawai keta ce da hasada da nuna isa sai mi gaba am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun ko ku bisu san ba wai ma'aikin nasu ne
suna shakka shine ko ba shi bane munkirun ne akan shi san san shi sai sunan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ayyane shi a Makka ya mutu a Madina shekara 63 diyan shi bakwai diyan shi maza Abdullahi da Al-Qasim da Ibrahim diyan shi mata Fatima da Zainab da Ruqayya da Ummul Kulthum ga sunan sunan uwar shi Amina sunan baban shi Abdullahi bakure shi ne dan Isli duk sun san wannan ya rayu tare da shi an rene shi da farko gurin uwar shi kuma gurin Halimatu Sa'diyya ta Banu Sa'd Halima ta Banu Sa'd eh kare je kar karatu wannan ko eh wasu na cewa Sa'diyya suna ne shi ko Sa'diyya ba suna bane sunanta Halima Halima ce kawai Sa'diyya abinda ake ni ta kabilar Sa'd kamar a ce bafullata ko babarbara ko bagobura shine Sa'diyya amma iska a hidiya kace sunanta Sa'diyya Banu Sa'd kabilar Sa'd kabilar Sa'd a Makka ta ita Halima wannan wata rayuwa annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ce Sa'diyya kenan mai sunan Sa'diyya ta mai da kanta sunanta Halima Sa'diyya ba suna bane an gane da kyau ko nisba ce zuwa kabila sai mi gaba an yaquluna bihi jinna na'am bal ja'um bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun Allah subhanahu wa ta'ala yace am yaquluna bihi jinna ko kuma haila suna cewa wai mahaukaci ne ko kuma bal ja'ahum bil haqqi bar kawai da gaskiya yazo musu mafi yawan su kuma ba sa son bin gaskiya mafi yawan su suna kin bin gaskiya wanda irin sharri ne su kullu ma ba annabi su ce ma hukaci ne ita ummu qabih mata abi lahab ai ummu jamil sura ta aka ce ummu qabih kenan uwan mara kyau ita ai in yaji wa'azi annabi yayi kiran mutane sai ta je da warware ku dinga cewa kai wannan dan wannan mahaukaci ne kan ku biya shi duk inda ta je yaje wa'azi ta kuma sai ta biyo da warwara kaji munafika eh muguwa da sura wannan ta sako sai ta dauko dusi ta zo ta isko annabi ta isko Abubakar ta shi da annabi suna zaune ta fara fada ina yake ni zai ce wanda adu ambalatul hatta fi jidi habulul wasad ina yake Abubakar ya kallanta ya kallana batta ganin shi batta ganin shi kawai dai wadace da ta yi to sun ce mahaukaci ne lokacin da yaje Taif Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki cewa garin da zai je a kama mishi ya yada addini wani gari ne mai shikoki kamar daga nan yanzu aka ce gari ne mai garake tuni a kallo ka wani gari zaka bada murya gidumuni muduk amma da ko to da yayin mafarkin wannan sai a tunane shi sai ya ce ai Taif ita ce kusa da Makka kuma ita ce mai shikoki ana kayan garka sai ta yi Taif kiran su zuwa ga Allah suka gama shi da mahaukata da yara suna mai ihu suna ciwon shi har sai suka ce mai ciwo Taif nisan kilo 150 ita ma a dogon hanya a gajeren hanya ita ce kilo 75 ne zaka fita dusi idan ka bi hanye a yanzu ka je ka ga hanye da Rasulullah ya bi sai ka tausaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin duwatsu kai subhanallah cikin duwatsu in ka ga hanye in kana tahiya kusa dutsin in ka leka nan cikin dutsin duk dutsin da ya tahiya da baka jin shi ne ya tahi da awa cikin duwatsun wadan ya dawo sun hasa mai karkwafin shi yana jini tare da bawan shi ya shiga cikin wani kuzazzabe iya sallar asuba sai Allah ya baddala mai mutanen Taif da jama'a ta aljannu jama'a ta aljannu suka ji shi yana karatun Qur'ani iya karatun Qur'ani a sallar asuba wa inzalna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran Allah ya ce tunda lokacin da muka sarrafa ma wasu jama'a daga aljannu suka saurari alqur'ani da suka saurari Qur'ani suka je suka ga ma mutanen su falamma daru qalu ansitu na'am falamma qudiya law ila qaumihim mundirin na'am qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim su wannan da suka ji karatun al-Qur'ani suka musulunta suka yi magama da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya musu wazi aljannu yazo ya musu wazi eh
Rasulullahi yazo ya musu wa'azi. Ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, suka musulunta. Suka musulunta. Diyawa daga cikin su, ai ba duka wa aljanna ne mun afuka da wannan. Akwai musulmi a cikin su. Wa inna minna salihuna wa inna duna dhalika. Sune suke cewa a cikin mu akwai musulmi kuma akwai wanda ba musulmi ba. A cikin aljanna akwai musulmi. Lokacin da annabi ya ce wa zai raka shi turu sine da nasibin dutsen nasibin akai shiru yanda kisar ta zo guri ne wanda a rana ma kowa ya san shi aljannu ke da kai ya ce wa zai raka shi bayan sallar lisha zai shi ya musu wa'azi suka tsaye da wani sahabi a yanda ta zo cewa ya tsaye da shi ya adda Allah kai ya tozartar da shi Allah ya tsare shi ya isa gurinsu Annabi ya zamla tun bayan sallar isha har kusan alfajir yana musu wazi shine Allah ya ce wa annahu lamma qama abdullahi wa innahu lamma qama abdullahi yahu kanu yakununa alayhi libada lokacin da abdullahi shine bawan Allah ya tashi ya da'u yana kiran su zuwa ga Allah sun kusa ma su mai da shi shinguda yana zamne yi aljannu ne wani duk zai zo har kunna tukurai ne ko wani zo ya hauna wani su kusa su mai da shi shinguda suka tattaru suka tattaru suka tattaru ya musu wa'azi kuma suka watse suka tai kira da ma wallahu ila qaumin kuma wata aye lokacin da suka yi da sa wallahu ila qaumin munzirin gaba ɗaya suka koma gurin mutanen su suna wa'azi qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim kaji wannan magana aljannu ce fa Kalu suka ce ya mutanen mu inna sami'na kitaban mu mun ji wani littafi unzila min ba'di musa an sauko shi bayan littafin at-taura ya hadi ila al-haqqi yana shirye suwa zuwa gaskiya wa ila tariqin mustaqim zuwa hanya madaidaiciya al-muhim an taif da suka ce annab mahaukaci ne suka gama shi da wawaye suka yi ta jiwon shi sai Allah ya baddala mai jama'a ta aljannu suka musulunta lokacin da ƴan makka suka ce wawa ne suka yi kaza suka yi kaza suka zage shi Allah ya tambayi aka aiko ya tambayi Muhammadu me yake so a mutu a halakar da su gaba ɗaya a halakar da su a lokacin rasulullahi ta yi a'a inni arju an yakhruj Allah min aslabihim man ya'budu ni ina kauna Allah ya hudo daga tsatsan su wanda zai mishi bauta sun sani sarai ba mahaukaci bane sun sani sarai mai gaskiya ne amma sun ki tsayawa su bi shi sun ki tsayawa su bi magana Allah subhanahu wataala kuma sun san abun wa sun san abun haka nan ne fa innahum ma yukadzibuna walakin aba ba kai wasu ke karyatawa su kahurai da ayoyin Allah ne suke jayayya sun sani sarai annabi gaskiya yake abi talib wanda annabi sallallahu alaihi wasallam won baban shi shi ma wanda annabi ya girma a gidan shi sai annabi ya so ya musulunta ko da karshe me yace laqad alimtu anna dinna muhammada min khair al adyan al bariyyah dinna yace na san addinin nan na muhammadu babu addinin da ya gishi a duniya kenan sun sani sarai babu sani ba na'am sai Allah ya ce ni ya qawmana ajibu da'i allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim wani zance aljannin nan ko mu kan wannan walaw ittaba alhaqu awahum la fasadati samawati wal ardu wa ma fihim falatainahum bi dhikrihim fa hum an dhikrihim mu'ridun inshallah aji wannan gobe a nan za mu tsaya abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu waɗanda suka aiko suna bara adda Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun tsacin ta amin Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta amin ya Allah ka tiyauta mu daga shiga wuta a cikin wannan wata bi rahmatika ya arhamar rahimin amin
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.